Gardo. Ni fa akwai abin da yake damuna a masana'antar nan. Abin da na faɗa jiya ne zan ƙara nana ta shi. Yanzu wannan jahilin Bala Kafintan haka za mu zuba mar ido ne ta abin da ya ga dama. Yarinya ta zo ya kwace, 'yan kuɗaɗen mu ya kwace. Me yafi mu ne? To ya zaka yi tunda Allah ya riga ya ɗora shi a kanka, kai kana ƙarshen sa. Ai ba wannan ne ma duk matsalar ba jahilci. Sai ma ka zo ka tarar da shi yana jan carbi. Ga ba sallah a lokaci. Kai. Sorry. Ka san jiya salloli goma na daina yi na ƙarshe shi yake wani a karanci da haka. Ku zauna muna biyo jahili. Wai ba carbi na ga yana ja cayi kai wai kai dan uwan kai ma bu dan uwanka kai ma bu dan uwanka. Akwai ka da zai ka fiye munafurci. Kai ba sa mai ido kai ba za ka ce wani ina kai ma kai. Kaka buga mu wannan shagen kai wanda bai da ilimin komai. Malam, ya haka baka jin zafi ne? Sannan mata. Na wuni. Wanda ya wuni. Na gaji. Ya aiki. Kuma da dama. Kujera kike so. Gado. Ko jirgin ruki so a miki. Mota kika ci kera miki ta katako za mu kera miki motar katako me yi ba tare da fetur ba duka ba wannan ba to na ji labarin ka an ce ka iya aiki ka kwarance a gurin aiki kin gane nan na yi aiki sosai alquran na yi aiki shi yasa na ce bari na zo in same ka aikin tukuna na katako kujeru kike so a miki ko fenti to a miki fenti nake so a mun kayan ɗaki na gaba ɗaya nake so in kawo ma kuma fentin da nake so na zamani ne na yayi karki da mu in lokacin da kike kawo idan awa ɗaya kike so a yi miki aiki express kenan to zan yi miki ka tabbata ya mata karki da mu in dai aikin kafinta ne I am Bala Kafinta na je London ne kafinta na shiga America ne ka gadan da uwa mai ke kwana ni nake da shi fentin tutan Najeriya da kike gani fari da kore ko ni ne na fenta din a 1845 Mr. Brackinson izo lardin Najeriya yace ya za a tutan Najeriya ne uwa ne makarbiya na fenta masa fenti karfa za a samu matsala ba matsala kai a tibara kina bari in baka advice to madalla zan sa aka maka kayan ɗakin ba kuma kai ka kallu ibo ka tafiyar ne mu lokacin muna kanana an ka shigo muka shigo ku shan yanzu bana mantawa ka san ingila na koyi aikin kafinta ingila ne tsaro Allah ta maki oga sai oga ya komai ka faɗa gaskiya ne Allah ta rike ka kuma ka da sunan oran Mr. Pencil oga na ce maganin ciwon kai jirgin bacci ba baccin ne a fannin ai ba ranar bacci oga ne ya sa ni na fike kafafun kujerun nan kuma kwana zan na aiki yau wai ta nace oga Fausir na rubutu na sunayensa ne abokin Mr. Lakasera ai kai ba maganar ka ake in ana maganar na tsantsin mutane ba na kama hanyar umaru ina gaya ma oga ni na daɗe ina aiki amma ban san sunan wannan da turanci ba wannan sunan wannan da turanci gangare turanci Adansoniya Didikaya Adansoniya Didikaya
Gansoniya Didikata. Da sunansa da sunan babansa kenan. Shi kadai. Madalla. Kaga mu kanmu mun kuce sanin masu. Ayo, a da Suriya da Didikata. Gansoniya Didikata. Ka san wani abu? Wani lokaci daga yanayin turancin ka na san ka fita kasar waje. Allah turancin sa ma daban ne. A wannan ƙwarin. Ka san ni ina gane ba. Kai. Fulankin Ingila. Kafa 6,050 ne. Mama na ce ku kira ni. Wasu ma dai da kinini ne ke. Tambaya ka ne wa ya kira ka? To, ba za su maka matsala. Ya kira kuwa daban ne ko? Haka ne. Kai jama'a. Kan wannan katakon. Jirgin ruwa za a yi da wannan katakon. Oga. Amma da oga kai soja ne ainihi ko? Sojan ruwa. Ai mu lokacin da muke aikin soja. Kai, bari gama. Haji bari ma bayani. Aiki na soja na farko. A 1845. Ka bin shan ko? Ina gadan mutala ka jana gadan mutala. Naji. Kana gifta irori. Ba kai gada ba. Naji. Gada karago. Madalla. Sai mu muka kir. Can. Mutala yazo gani ce take kyau. Allahu akbar. Kyau bala kafinta. Da kyau oga. Haka ake iroro. Kai. Ya. Wannan yaron. Wannan yaron. Ya gaya muku da zai je aiki, ya gaya muku ya je aiki waje. Ya gaya mana. Ya gaya ma? Oga wallahi san da zan fita ne. Dai sun fita gararan. Ina muka gararan mu ne muka fita gararan ba? Gararan muka fita. Wai aikin da kai masa sayan fenti shine gararan ba. Kai, ai shi da ne. Kai gwana bukkan. Ba Allah. Maganar ganuka. Sauki hannunka. Ganuka. Ka sauke hannunka fara cikin. Sauke. Oga kai hakuri. Oga. Ya hakuri oga. Sauke. Oga kai hakuri. Kai hakuri. Kai hakuri. Sauke hannunka. Ba dai kashe shi. Wallahi da abin da zaka mai kamar shi. Ajiye hannunka. Wallahi sai ka sauke. Allah sai ka sauke. Sauke hannunka. Oga kai hakuri. Ba zan kai hakuri oga. Sauke hannunka. Sauke hannunka cewa. Ka tsaya. To kai ka sauke mana ba yi dai. Ka sauke. hakuri oga. Wallahi ka sauke. Allah ka sauke. Wallahi. Sauke. Oga. Kai hakuri. Kai hakuri oga. Ya hakuri. Sauke kai ma. Yo oga am da ke. Kashi oga, kashi. Kashe shi. Sauke hannunka. Oga na taba jin labari an ce da kamar tinkiya wata rana da aka kai ta asibitin Bitilariya. Yanzu kai ka kada kaya ka tafi aiki da yake dan yarinya ne kai shikenan sai ka fita ina wata yarinya ce da tudu wallahi wannan yake mu cire hannunka cire hannunka to oga kai hakuri mu je aiki oga ya aka yi ne kai ni fa hanyar fita fa nake Allah uba alquran me ya faru wannan yarinyar take tunani akwai abin da take yi rabi take so ta hatsa kudurma ne to don ban san yadda zan kanti kuma yanzu abin da yake so tunda kai ka san yadda al'amuran da suke duk ɗaukar hannu za ka yi wanda duk izo ka tafi ka gane uga barin baka shawara kawai cize baki zaka koma yi kana wani babbasarwa kawai za a ba a jin tsoron ka ko da ma sel din aka kai ka uga in ka shiga ciki ka dinga wani babbasarwa kana wani karkace baki ka gane in ka ga dama ma ka iya kama makogarin mutum ka cire uga ka take mutum uga inda cijewa kana wani wannan sai ya fi jin tsoron ka uga kai yanzu ka daure ya fi guda nawa
ni oga a marin bici ma wajen 7 na kaci na watsa su ruwa big da hanjin su yana motsi a kasa oga kai fakali wani kai ko imani wada ma oga ya Allah ya taimaki oga ye Allah ya kara ma lafiya yawa kai kake Bala Kafinta shugaban kafintocin Najeriya nan duk wani kafinta kai ne babansa Bala Kafinta ne ubansa kai ne shugaban kafintocin Najeriya ranka ta kaf ka tashi kallon da bai kallon wallahi ya mutan gida shago ina nan fitowa yanzu nan bara da shirya a tsaya da tukuna tsaya mana wato yau nayi tashin farin ciki alhamdulillah haka ake so wallahi jiya da daddare Allah cikin ikonsa iyali na ta sauka lafiya lan ku asibiti ba mu je ba an samu namiji ina nan gaggaje da shi to na ce zan ma ta fara Bala Kafinta ne madalla Bala Kafinta ne na ga jatumar ma nace to yi hakuri wannan Bala Kafinta ne madalla to shine nake tunanin cewar kaga akwai yiwuwar abin hakika da zan dan nema ko kuwa banda abin kauri akwai yan kudade na kwanannu a hannunka to ba ta su nake ba na san ka da kokarin ka ga ka kyautata ba na kasa da kai kaga zan sai rago gyararren rago mai kwari wanda ce wanda na yanka an san cewa na yi hakika mai kyau sannan zan je nan larabar abasa ba sabo dan akuya mai kwari kamar na 9,700 haka na gaya maka farin ciki kuma ka kama kuka ya ai mun rage kaman ya rage kaman kakana na wajen uwa kakata ta wajen uwa kakata ta ba ko ɗaya duk ta fi alkiyama wannan mutuwa ta ka da tsoratarwa take gaba ɗaya ka tare su ba ga ai baka sani ba ni fa tun da na riga aka yi mun wannan haihuwa to kaida ne sai na zubar da jini ko dai jinin rago zuba ko jinin dan akuyan kauri ya zuba ko kuma na zubar da jinin mutum ka san na koyi yawo da adda tun da na da jakin baban gida yawo nake da adda gajeriya yanzu na san fere kunne ya haufanu to bannin zaro ina zuwa da Allah barin kama kaga dai tukunna ka bari na shigo ka ban kaga da Allah kaga ka bari ban gani ba ai ban gani ba ka fito ka bani kudin nan kirgawa nake yi kirgowa nake yi za ka kirgo kaga karfa kai mun haka fa ina gaya maka Bala Kafinta kaga dadin kyauran karfe fa kenan yanzu da na katako na datin na ciki da filanki ni kana Allah hore mun kyauran karfen zan sa wallahi ha to ai kai wannan maganar kaga kaina neman juyewa yake wallahi a'ila na rasulu na nabi na rasulu na nabi ai ya bugar gani ba na sallame ka ba na sani amma dai ga in aka hada ka da Annabi kana hakura shine yake dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai hakura na sa abin da na yi kuskure wannan ka tafi hannunka Allah sai ka sake hannunka in dai kana saka zana a ubangin nan wallahi sai ka sake hannunka sake hannunka kawai wallahi sai ka sake saura 12 Allah saura 12 in kai dan iska ne gidansa ka zo kana son iyayenka su je maka da madina dan manzon Allah ina so ka dinga mai da haka nan wallahi aikin kafinta ba na iska bane na tsuwa ce take kawo aikin kafinta ba gashi na gani ba kwanan nan dama na ta fama da rashin kuɗi in dai kana da yar sana'a samu kan to ta abin da yana maka nuna maka ai nagode mu je cikin ofisin mun na maka wani jan katako gauri ne katako na maka shi da inda lamba wanda kenan sauran lambatu da kalangu
garam gajagam garam gajagam tuwam wam waran kadan tukwadan tukwan garam Ai wallahi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Hajiya. Ya gari? Lafiya lau. Madalla. Ya aiki? Na dawo. To. Au, kayan ki? Shi kin ga sanar ina kansu. Yanzu sun nake yi. Wannan. Fasali zan miki mai kyau. Wannan. Na ga miki. Na ga miki. Kiki gana Libya style. Libya style shine wannan. Ai ko Italiya ne. Wannan kai ka sani. Ni kayana na sani. Yanzu wannan tutar Najeriya zan miki. Nan gundumar. Kore zai koma. Nan da magafari an yi. Nan kuma dama sai ya zama kore. Kin ga green white green. Ba maganar tutar Najeriya nake ba fa. Maganar kayan wardrobe ne. An yi ki abu na kishin kasa. Kishin kasa. Wai kuwa. Me ya kishin kasa? Kaya fa na kama ka mun gyara ba wai kishin kasa fa nake ma magana. Batun kaya fa nake yi. Me wallah. Mu yanzu abin da nake ci kishin kasa shine a gaban mu. Kaga ce maka nayi painting da zaka mun brown ne da fari. Amma ka ce mun wani green. Wallahi alazim sai miki. Wallahi baka isa ba. Sai miki green white green. Ka isa? Kuma dai. Dan makin nan taimaka miki. Ka taimaka ma kanka dai. To ki ya guri nan Allah kai mu gobe ki zo ki karba. Ban gane in zo an karba ba. Zo ki kana ki so. Na ke gaya maka. Ke wace? Bawon nake so sai kuma fari. Me zan yi da wani green white green sai ka ce wata tuta? Ke zanowa ɗan iska ne ya kafintocin ma ɗan iska grade 1 ne na iskanci ki hankali wallahi tallahi Allah gidan gado ma na je ni an daga mun tuta a gidan gado ma hankali wallahi labi gidan gado sai annan Muhammad sai Rasulullahi to wanda ba zan manzo Allah ina yayyo ki zuba min sosai ki min zubi iya zubi ki duba gaskiya tsakaninki da Allah. Talatin nan me za a yi ma zubi tsakani da Allah? Na 30 aka ce fa a zuba, kowa na 30 za a zuba masa. Gafa na 30 ya ce. 30 ne. Naira 50. Wai 50. Na 30 na zuba. Ogaya mu da ka bada fitowa. Wanda ya ku tsaya, wai ni kun zo zuba muku abinci ne ko kun zo ku samu ciwon kai a nan gurin sai surutu kuke ta ina kasuwa zan fita cikin kin gamba zaki ta zo muna da wani ya hakuri. wallahi kake samu na 50 30 in kika wuce 30 wallahi tallahi kin sadaka oga amma ka san aikin ganan nan da yake dai da jini yake amfani ba yadda za a yi mu dinga cin abincin naira 30 na ba rike dan girman Allah Kai to na rike na dai rike Abincin ma da ba na ma kike kawo. ba mun da yake zan sa maka zuke inda Kaga wannan? Wallahi dukkan ka tare kamar So nake wai ta kara min shinkafan nan. Kaga wannan? Wannan fagara hunu ne mai kyau fa. Wannan. Kana dora wannan na sharar fage ne. Bayan ka gama komai.
kai ni fa zan fara zuba jini a gurin nan fa. Wannan gaskiya oga. Ka dube mu da kyau. Haka mun yi. Ai bari in gaya maka in zaka siya musu bawon shinkafa na gabaki ɗaya za su iya cinye saboda duk yunwa ce gabaki ɗaya ta ci. Ki yi zuciya don Allah ki fara yin abinci da nama. Aikin banna kullum abinci ba nama ki zuciya don Allah. Ban gane. Tumatirin ma me yayyo kake siyowa? Ita la gwajan. Kikken takarmi. Kandi? Barka da zuwa. Na gajiya. Kici ya tafi? Wallahi ya aikin dai? To gashi alhamdulillah mun. To Allah ya taimaka. Amin amin. Ogan ku fa? Ni bala? Ya fita fa. Baya nan. To. Amma zai dawo yanzu ko kuma na je na dawo? To kin san halin ogan nan. Yanzu zaki iya ganin shi yanzu kuma zaki iya daina ganin sa. Allah ya kare ka. Allah ya kare. Ina biya da wannan ma. Ya aiki. Lafiya. Ana sana biya dai. Dalo warin yanka katakon. Yanka. Wasu mace. A'a, ba wani abu bane. Na zo wajenka ne akan maganan kayan da aka kawo jiya da yamma. Wanda za a yi durowa ko me za a yi? Wani kaya da wani yaro ya kawo? To, dan gajere baki. Allah sarki. To madalla. Ai na gama komai, an gama fasata da aiki. Yanzu ma ina shiga ciki za a ci gaba da aiki. Yawwa, alhamdulillah. Insha Allah. Bikin ne ya riga ya matso. To, nawa zan biya kuɗin aiki? To, saboda duk da yaron ya riga ya biya ni na gida aikin na gida ne. Haka ne. 50,000 zaki bayar. 50,000 ba. 50,000. Wannan aikin? To ai hajiya kin san yanda dala ta tashi. Kashi zaka yanzu a gidan wanka an daga farashi ya daga saboda tashin dala. Abin da yake yalo ya daga hajiya. Yanzu ki duba da fin din na Hausa nawa ke sai da shi? Arha ke sai da shi amma saboda tashin dala yanzu ya daga. Oga Bala bani da 50 gaskiya. Abin da zan bada 40,000 a taimaka a yi min aikin nan haka saboda sanayya. Hajiya abin an miki bayanin tashin abubuwa hajiya 40 to tunda na gida ne ba komai ki kawo ba komai to dalan nan fa da ta tashi ba ku kare ta shafa ba mu ma mata ta shafe mu kaga idan mutum wai zai kawo sadaki baya cika sadakin nan in ya hado lefe baya kawo shi duka sai ya ce wai dala ta tashi dala ta tashi ba kudi abun bakin ciki hajiya abin da zai bata miki rai sai ka shiga gida sai ya gama ta tun da fuska oga da kai magana ka ce ya hita ce dala oga to ai ka san me matsala matsalan mun cika shiga a taron arada da kani mu ai Najeriya ba dalan muke kashewa ba naira muke kashewa to me ya hada mu da dala mu ban 40 din zan baka to mu je ba komai Ki ba shi duka. to sai an jima saboda